wajibi ne ga wanda ya ji wannan addu'a ya koya ma wanda bai ji ba don a yada ta kowa ya iya ta aitayinta a gari. Allahumma inni abduka wabnu abdika wabnu amatika nasiyati biyadika madun fiya hukumuka adalun fiya qada'uka as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabika aw allamtahu ahadan min khalqika an taj'ala al-qur'ana rabi'a qalbi wa nura sadari wa jala'a huzni wa zahaba hammi, sai ce illa azhaballahu hammahu. Duk wanda yake wannan addu'a yace sai Allah ya yaye masa wannan damuwa. Sannan Sheikhul Islam kuma naga Ibn Kasir ma a cikin Al-Bidaya wa Nihaya ya kawo cewa wanda yake karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin kafa 40, Allah zai yaye masa duk damuwar da ya shiga. Da ka shiga damuwa tsaya tsit ka karanta ta so 40, ice kuma kana karanta ta kana halarto da kamar gakacan a cikin kifi irin wanda ya haɗe annabi Yunusa. Don Allah ya ce wa zannuni, ku tuna da wanda kifi ya haɗe shi, idh dhahaba mughadiban fa zanna allan naqdir alayhi fanada fi zulumati. Allah ya ce kawai sai naji yana kira na daga cikin duhu, zulumat, ga duhun dare, ga duhun teku, ga duhun cikin kifi. Shi yasa Allah ya masa jam'i, Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Sai Allah ya ce fastajabna lahu wa najjaynahu minal gammi, na amsa masa na fidda shi daga wannan bakin ciki. Sai Allah ya ce wa kazalika nunjil mu'minina, ragowar muminai ma in suka yi min irin wannan kirarin su ma zan fidda su. Gurgure ki cewa walaula annahu kana minal musabbihin, Allah ce in banda ya dinga kira na yana min take da wancan kiran, lalabisa fi badanihi ila yawmi ba'su, da ba zai fito daga cikin kifi ba har ranar alkiyama. Shi ba zai mutu ba, kifin ba zai mutu ba, haka za su zauna har alkiyama ta tashi, sannan kifin ya zo ya amayar da shi a waje a yi masa hisabi. Saboda haka kun ga addu'o'in manzo Allah, ni na gaba addu'ar da take shiga raina nake jin daɗin ta irin wacce annabi, saboda ita ce take da garanti, take da tabbas, kuma sannan kuma zaka ga irin yabon da ake wa Allah a ciki babban yabo ne. Yanzu wani sahabi ya ce Allahumma as'aluka bi anna lakal hamd la ilaha illa antal mannan wahdaka la sharika lakal mannan ya badi'as samawati wal ard ya zal jalal